Turƙa shi komin nisan dare tabbas gari zai waye kamar yadda Bahaushe ke cewa komin nisan jifa ƙasa zai dawo. Yanzu dai abin da take kasancewa wato a cikin kotu tsakanin kes rigima ko kuma in ce ƙazafi tsakanin Sumayya da Amira da kuma ita Kilishi. To wannan abu dai yana ƙoƙarin ya juye wato reshe yana ƙoƙarin ya juye da mujiya yanda fa da dukkan alamu Amira na ƙoƙarin ta faɗi gaskiyar abin da ya faru a cikin wannan shiri na fim ɗin Labarina. Tabbas Amira tana tsoron Allah kuma ba ta da niyyar yin ma Sumayya ƙarya. Duba da yanayin yanda shi alƙali wato ya sa ta ɗaga hannu ta yi rantsuwa a kan cewa dukkan abin da ta sani za ta faɗi gaskiyar haka. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan sharhi inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda ne muku matashiya a farkon wannan bidiyo nawa, wato na yi magana ne game da yadda Amira ta fito gaban kotu, wato take nuna ma kotu cewa da dukkan alamu dai za ta faɗi gaskiyan abin da yake faruwa. Yanayin yanda shi yayanta Ismail ya sha jinin jikin shi, sannan kuma da ita Kilishi da dai dukkan sauran wasu 'yan gidan sarauta wanda kuma wannan iyayen Abba ko kuma in ce iyayen Sumayya duk sun halatta a cikin wannan kotu. Sai dai kash shi dai Presdo ana ƙoƙarin hana shi zuwa wannan kotu saboda mahaifin shi yana ganin tabbas fa idan Presdo ya sake ya zo kotun nan zai iya tashi ya ce yana ɗaya daga cikin wanda ya ba ma Sumayya shawarar akan ta aiwatar da abin da ta aiwatar har mai faruwa ta faru a yanzu wato game da mutuwan ita Shamsiyya. Sai dai kuma ita wannan ƙawa ta Amira ko kuma in ce 'yar uwanta ta biyo Amira har cikin ɗaki inda take mata tambayoyi akan cewa kada fa ta sake ta kwafsa su wato a cikin kotun nan. Duba da yanayin yanda ita Amira take wasu furuci tana cewa dukkan fa abin da ya faru laifinsu ne su suka tunzura Sumayya har ta aiwatar da wannan abu da ake zarginta da shi. To kun ga tun daga nan ita wannan 'yar uwa nata ta gane cewa to tabbas fa Amira ta canza kuma tana ƙoƙarin ta gaya yanda ba haka abin yake ba. Wato yanda abin yake shine yanda Kilishi ta kitsa mata akan cewa ta faɗi cewa ai da niyya da gangar ita Sumayya ta kashe Shamsiyya, wanda kuma da dukkan alamu sun nuna cewa ita Amira ba za ta iya faɗan wannan ƙazafi da ake ƙoƙarin a sa ta faɗa ba saboda ita da kanta ta yi furuci take cewa idan fa ta faɗi wannan magana to tabbas za ta maimaita irin shi a gaban Allah. To kun ga tausayi da imani ya shige ta a wannan lokaci. Ba na tunanin cewa za ta iya fitowa gaban duniya ta yi rantsuwa da Allah a kan ƙarya duba da yanayin yanda aka umarce ta ta yi a cikin kotu. Sai dai kuma shi Abba Galadima har yanzu yana nan a kwance wato babu daɗi jikin nashi tun da ranar da ya rubuta takarda akan cewa ya saki Sumayya saki ɗaya, kuma har yanzu mahaifiyan Sumayya da iyayen Sumayya hankalinsu bai kwanta ba, hankalinsu a tashe yake duba da yanayin yanda Sumayya take cikin tashin hankali da damuwa amma kuma har Abba ya iya sakinta a wannan lokaci.